A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Salamu alaikum. Ai, ba mana sallama nan. Kai baya karka taka mana yaran mu ka samu guri ka zauna. Kai yaro, menene damuwanka? Let's go! Matan babana ne, sai ciki ba na so ta haihu. Ina damuwanka kenan? A'a, ina so a kashe min babana domin in mallake dukiyarsa. Let's go! Kuma ina so wanda ya sa min ido shi ma ya bi shi. An gama to amma da sharaɗi. Za ka yi kuɗi mai yawa amma daga ƙarfe 7 na dare zuwa wayewan gari. Ba za ka sake bacci ba har abada. What? Kuma kai da aure har ka mutu. Kuma daga ka kusanci mutane za su inda gudu. Kuma kowane ƙarshen wata ya zo ɗinka za su inda gutsurewa. What? To ina za ka je? Zan je in ci gaba da kankare ta.